a cikin wayarka mai suna Sanadi. Fim ne mai suna Sanadi, fim ne wanda aka daɗe ana jiran fitowarsa. To yau Allah ya fito kuma gashi mun za mu kawo muku shi a cikin wannan tsari namu na India Hausa Free, ba a cikin VIP ba, dan yan VIP sun riga da kan sun kalle shi tuni. To amma kuma muna son kuɗin kalla waɗanda ba su biya VIP ba za su iya kallo, amma dai sai zarar yan VIP sun gama kallo da sati ɗaya kada muke dan zakuro a cikin sababbin fina-finai da suka fito, sai mu duba mu ga wanda ya dace mu dan dora muku haka nan ma ku dan kallo dan dauka wanda kuke akan YouTube kenan. Sannan shine zan yi amfani da wannan daman a daidai wannan lokacin domin ƙara talata muku tsarin mu na VIP India Hausa. Kamar yadda kuke gani, Sanadi ya daɗe da fitowa amma ba mu samu muka wallafa shi ba saboda dole sai yan VIP sun gama kallon sa kannan masakar muku shi, ku wanda ba ku biya VIP kenan. Kamar da kake gani, tsarin VIP gaskiya fim mai tsari ne na musamman waɗanda suke son kallon fina-finan India Hausa. Ya kamata a ce kun mallaki tsarin VIP India Hausa, ma'ana kuna cikin wannan group na tsarin VIP India Hausa. Tsari ne na VIP inda kullum muke turo da sabbin fina-finan India Hausa 2 zuwa 3 a kullum, dan kuma shawwa kamar da kake gani, kuma a tsari wanda bai bukata mega application ba sai da shi ba ma zaka kallon fim kamar da kake gani. Gashi ne da nan tauraro ko zai fara kallon shi ne, ya danganta da karfin network ɗinka. Kamar yadda kake gani ga sunan dai fina-finai ne bila adadin. Idan kana shiga tsarin VIP din nan, abu ne wanda bai komai sauki, kawai ka tuntuɓa kan wannan namba da kake gani ka yi mana magana domin shiga tsarin VIP India Hausa. Kawai sai ka yi mana magana, da zarar ka magana ko kuma ka ji kan browser ɗinka ka rubuta Hausa Pros Document NG ga sunan fina-finai, sai ka dan yi mana, kaga kamar da kake gani sai ka shiga. Da zaran ka shiga akwai wani logo wanda yake alama ta WhatsApp, sai ka tura mana sako na kai tsaye kawai a WhatsApp din. Ga wannan sako da zaka turo mana, to kana tambaya ne cewa kana son ka shiga VIP India Hausa, wannan shine kawai. Da zaran ka tawo matan, to kawai zaka shiga VIP na India Hausa kenan. Kawai sai ka cika maka bayani, ka cika shirin da ake cika domin shiga tsarin VIP India Hausa. A gaskiya dai magana gaskiya ana biya ne kafin a shiga, zaka biya jika biyu ne a wata, sannan kuma 2,500 shine 20 kenan. Yauwa, da zaran ka shiga kuma shi kenan fina-finai gaskiya zaka same su bila adadin in Allah yadda. Yauwa, yanzu mu kaddara cewa ga zaka sauke wannan fina cikin wayarka mai suna Sanadi, sai ka je kan browser ɗinka ka rubuta Hausa Pros kamar da kake gani, ko kuma ka duba ƙasan wannan bidiyon za ga wani link wanda zai kaka direct a cikin guri kamar haka. Kamar da kake gani zai kaka guri kamar haka. Farko dai zai kaka nan ne haka, da zaran ka zo nan sai ka duba ga fim ɗin nan mai suna Sanadi, sai ka danna kan Sanadi. Da zaran ka danna kan Sanadi sai ka yi ƙasa kamar da kake gani, sai ka dan karanta wannan bayanan, sai ka yi ƙasa, sai ka dan ƙara karantawa, sai ka saka, sai a kaji ana tinka domin makullin sauke wannan fim din danna YouTube channel. Ma'ana idan baka da makullin sirrin sauke wannan fim din, dole sai ka danna kan YouTube channel, sai ka danna kan YouTube channel, ka je kalli bidiyon da yake magana akan yadda zaka sauke Sanadi, ma'ana wannan bidiyon din kenan. Shi yasa nace za ka kallo na bidiyon daga farko sa ƙarshe domin tsatta makullin sirrin da zai baka dama ka sauke wannan fim mai suna Sanadi. Zai iya kasancewa makullin sirrin shine sunansa Sanadi, to amma da yake lambobi ne muke sakawa, amma na dai a sunan ba za mu sake shi a lokaci ɗaya ba, muna sakin sunan ne tun daga farkon bidiyon ko kuma tsakiyar bidiyon ko kuma ƙarshen bidiyon, da kaɗan har zuwa ƙarshen bidiyon. To dole sai kana kallon bidiyon daga farkon sa ƙarshe. Zaran ka ɗauki makullin sirrin sai ka saka shi a nan. Zaran ka saka shi kawai sai ka na samun sauki a nan, zaka iya sauke fim ɗin a cikin wayarka, amma sai kana da application Mega, ko kuma dole sai kana da application Mega. Application Mega zaka same shi akan Play Store ko App Store, masu amfani da iPhone ko Android. Idan ka iya bude shi, idan ma baka iya, ka je kan YouTube sai ka rubuta kai Hausa Pro TV din nan, sai ka rubuta Hausa Pro TV kamar da kake gani. Yawwa, sai ka yi ƙasa can wurin cikin jerin bidiyoyin mu, za ga wani bidiyo wanda ke magana akan yadda ake rijistar Mega. Yadda ake rijistar Mega bidiyo ne aka yi shi da musamman domin wanda ba su iya bude application Mega ba, su kalli na bidiyon domin su san yadda za su bude application Mega domin sauke fina-finan India Hausa. Kada ka manta na gaya maka cewa idan dai a cikin tsarin VIP ne, baka bukatar application Mega, baka bukatar shiga nan, kawai a cikin group kullun za ka kalli fina-finai sababbin fitowa a cikin wani tsari na VIP India Hausa.